A rayuwa ta babu abin da nake shawa irin harkar tafiye-tafiye kawai in dinga zuwa kasashe da garuruwa. Ai yana da dadi akwai wayewa a ciki. Kai dai ka bari. Kuma muke tare da mutane ba inda suke zuwa amma sai suke nema su rena mu hankali. Mutum da ya bai sai zai samu wayewa. Ai na ji wala Adamu shi ya zazzaga ni. Ai kafin ya zama dan sanda yayi da direba ne. Tsawon direba ne. Tsawon direba. Kace ka hau kwalta. Babbar mota kake ta ko karama? Ai ba wanda ban ja. Sai dai zai wuya kaga direbobi sun kare da abin arziki nake ga bariki suke barin kudin. Waye ga ma? A bariki suke barin kudin. Waye ga ma? Waye ga ma? Direban manyan motoci ba. Kai nan da muke tare da kai ba kare ma sai ka dawo kai ta ba aikin dan sanda. Waye ga ma? Ya waye ga mun ga an sa akan ka. Kan jama. Kuda fa billahi lazi ba za ka wani abu ba za ka san cewa ana son ka ba sai ka bar garin na ka tafi wani gari tukun za ka san mu cewa wannan kuncin rayuwa ake cikin rayuwa a cikin marubi yake. Kai ka ji wannan. Kaji ana magana ya sako baki. To kai banda Najeriya wace kasa ka taba zuwa? Kai sai ka tsallake ka bar area ka za ka san ana son ka kuma za ka ga kyakkyawar rayuwa. To kai na ka taba zuwa. Kuma wannan fa ina je. Tun kala a garin nan gezawa nan ga yanan bayan garin ku nan baka taba. Kai ka taba haura Najeriya ne? Kano ina ka taba zuwa. Ana Ka taba haura Najeriya? Ni ne na kai yanzu Wace kasa ka taba zuwa? Da mana. ni ne na kai Najeriya ma Kano. Kano. A Najeriya ma Kano. Wanda kanan ma ina taba zuwa. ni Nan Ka gezawa. taba haura Najeriya? Wace kasa ka taba zuwa bayan Najeriya? kaji ba Nan geza da yake makotan garin ka baka taba tsallaka ba za ka zo kake. wace kasa na taba zuwa Muna magana za ka. kaga Kasashen duniya wace kasa ka taba zuwa? na je ringin na je zaria Bare kaje ringi kaje zai. Wanda ko kaji? Yo to baka ja. Yo